Bros ne. Bros a gana. Kai, abubuwan ne sai a hankali. Kai, sai ba na ji an ce kwalawa sun zo nan ba. Kai Allah jaye matsoraci. Kwalawa da kake gani ni ba tsoron su nake ji ba. Masu tsoron su ni ma ban tsoron su. Kai ruwa in gaya maka waɗanda ke gudu ba gudu su nake ji ba alaji. Ka gane ko? Ba a samun sigari. Shi ya kin kare ne? Ni ma ba ni in gani alaji. Yaya ne wani na ce ka bani sigari? Ya ne ka bani sigari kana mun buro ba mana. Ya hankali mana. To bros na ga yana rena mun da wayo mana wai. Dan karamin kwaro ma da kai ma. Ba zo ne ce ka bashi mana. Ya ne ba. Sai ka wani sigari ba ne wai. Wannan wata ke. Kai ban ba sha. Ba wai surutu da kuke ta ne. Wallahi wannan kayan igiya ma ya so yana mun da. A ka ban gina kwalla ma shi Ko ba ne wannan ba za ka ba dan ba ni da Allah. Dan karamin kai gare ka baka in mu wannan wallahi shekaran jiya da baka kama amma yau ina tunanin in na baka ma mutuwa ma za ta Ba zo ban naka in Oke ja to Allah. shikenan ya bari mu buga Zalimi ne ka kashi na. A kyale shi. wai ba ba ku amana magana bane wai ko sai na kwalla Ba ba ce ku baya ne ga Allah. Wa gare su to bi na. Ai zero zuwa bere ke da. ko ba da mina o go kill Oh, Mumu, not too much. yau ba za mu je jan wuri bane wai mun yi to nan kamar madorata wai Kan buro uba kai. Wawa. Kaga abu da gari? ba wai ya aka yi ne wai tun da azuma kana magana kai ɗaya ne wai Ga akuya can, kaga akuya can kwano take muni. bros kai ni ban ga komai ba kawai katako ne a can wurin Ba akuya bane. ba akuya bane bros bari ma in daga ka gani wai lahiya kake bros ka gani Kai. Ai, ta- Ke kama? Kan buro uba. wai ya ake ciki ne wai jiya baka ji labari ba Baba. Wai uban mai aka bani ne ni sha wai. Wannan madara su guda ne ko kuwa. Baba lahiya Gasu nan. na